A cikin shirin fim ɗin ƙaddara muka ji Hajiya tana cewa tunda dai ke mai baƙar ƙafa ce ba kya son ci gabana da ni da ɗana, yau abin da kike mana daban na gobe daban, kin jefa ɗana a cikin masifar ƙona shi sannan kin karya ƙafar yar ɗana, ma'ana dai mijinki Bashir kenan, to na yau sai na kashe ki. Haka Hajiya ta faɗa a cikin shirin fim ɗin na ƙaddara bayan Maimuna ta ƙona mijinta da kuma abin da ya faru da yar mijinta Bashir, inda Hajiya take cewa wannan shigowa gidanmu da kike baki shigo da alkhairi ba, ke ɗin mai baƙar ƙafa ce azzaluma, yau kuma zaki bar mana gida sai na sa mijinki ya sake ki. Wannan shine badakalar da take faruwa a shirin ƙaddara. To a lokacin da Hajiya ta zo nan a faɗanta, Maimuna ce ta rushe da kukan baƙin ciki da damuwa da takaici akan auren mijinta Bashir, inda a ƙarshe Maimuna ta ji tabbas cewa babu wani ubangiji bayan Allah, babu wani sarki bayan Allah, kuma babu wani mai taimakonta daga hannun waɗannan mutane face Allah. A nan ne ta miƙa kukanta zuwa ga Allah, wanda a ƙarshe kuma suke rabuwa da mijin nata mai suna Bashir sakamakon irin azabtar da ita da mahaifiyarsa take yi. To dai mu ci gaba da tattaunawar. Bayan Maimuna ta fito daga gidan mijinta Bashir ne kuma take karewa a wani gida na azzalumin wani mijin, wanda shi ma dai a ƙarshe suna rabuwa da juna. To bayan Maimuna ta rabu da mijinta na hudu ne, a wannan lokacin ne Maimuna take ji a ranta kamar ma ba za ta ƙara yin wani auren ba saboda irin waɗannan masifu da suke faruwa a kanta. To dai wannan shine badakala da cakwakiyar da take faruwa a shirin fim ɗin ƙaddara, wanda a ƙarshe mu a tunaninmu, kun san kowa da tunani, domin duk irin abubuwan nan da muke faɗa muku tunani ne irin namu da muke ganin zai faru. Don haka kuwa a yanzu ma haka mu a tunaninmu bayan Maimuna ta gama aurenta a ƙarshe dai dole ne ba za a ce bata ji daɗi ba, to don haka kuwa a ƙarshe tana fuskantar daɗi, sannan kuma daɗin daɗawa mai biku ta iya yiwa bayan ta gama aurenta big cousin ɗin nan nata ya zo ya aure ta. Mu dai muna ganin wannan zai iya faruwa a cikin shirin fim din na ƙaddara. Wannan big cousin din nata zai iya cewa yana son ta sakamakon tausayi da kuma irin ƙalubalen da ta dinga fuskanta a rayuwarta da sauran mazajen da ta zauna da su. Don haka kuwa mu a namu ganin muna tunani da zargi da ƙarfafa da zaton cewa big cousin yana iya auren Maimuna a cikin shirin fim din na ƙaddara. To wannan kenan. Sannan idan mun koma a ta daga can asibiti, ana can kuma ana ci gaba da jinyar kawunta wanda za mu iya ce masa yayan mijin Maimuna din, wanda sakamakon zuba masa miya da ta a riga ne ya kone, to an kai shi asibiti ana jinyarsa. Sannan kuma sakamakon karyewar babbar yar gidan mijin nata, ita ma dai duk ana asibiti ana jinyarsu. To anan ne ran Hajiya ya ɓaci, ta taso ta hau kan Maimuna da faɗa ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, lamarin da har sai da ya kai Hajiya ta furta kalmar kisa na kashe Maimuna a cikin shirin fim din na Labari na, da ita da wannan babban yayan nasu. So wannan kenan. Sannan duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muke tafi da ita. Sannan kar ku manta ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Sahiba Blogs TV.